wannan abun da ya tashi da ake kiran zanga-zanga, wato muna jawo hankalin gwamnati da lura da haƙƙin mutanen ƙasa da take mallaka. Muna fatan ta samu masu ba ta shawaran gaskiya kuma ta karba, amma a bar abun ya tafiya haka ba zai mana kyau ba. Lallai gwamnati ta dubi haƙƙin mutane da tsaya ta biya musu bukatunsu da take iya biyawa. Duk mutanen ƙasa masu yin zanga-zanga muna kiransu su bar zanga-zanga, duk abin da suke nema ya samu, ko abin da suke nema kar ya faru din. In ana zanga-zanga to komai zai lalace, sai a rasa ma abin da aka rena din ma na zaman lafiya sai a rasa shi. Akar makalau ta kamaimai me kake so ka ga ita gwamnati ta yi? Tun farko ta ce ta amsa bukatun masu zanga-zangan nan, amma kuma sun ci gaba da fita kan tituna, har kuma a wasu wurare da dama an ga abin ya rikide ya zama tarzoma. Abin da zan gaya gwamnati zai yi, tana da kunne tana da ido, kullum ta yana ji mata abin da mutanen ƙasa suke faɗa, idon ta yana kallon abin da mutane suke damuwa da shi na matsin rayuwa da rashin abinci da rashin aiki da rashin kiyaye rayukan mutane da rashin zaman lafiya, duk abin da kuma dole ne ta kiyaye. Sannan su kuma masu zanga-zanga muna kiransu su yanyi zanga-zangar su a daidaita, saboda a biya musu bukatan da ake iya da a biya. Abin da ake renawa din ma na zaman lafiya, in ba tashi hankali ya zo shi ma za a rasa shi. Saboda haka muke jawo hankali a daina yin zanga-zanga, a daidaita da gwamnati. Muna kiran gwamnatin kuma ta sazanta da mutane, kuma sazantawa ta zaman lafiya ba ta sa karfi ba, domin ba a kashe wuta da wuta, da ruwa ake kashe wuta. Da yake a masu zanga-zanga ma wadansu suna ɗaukan makami, ko wata kuma ta ɗauki makami ta gaba a kashe wuta da wuta kenan.